أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم يا جماعة المسلمين. يوم شابيرة وتلجمة من أولى هجرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم دقوا إياه تقريه دقوا أربعين دبيان وانده يدي دي دا إشرين دا ترقى وطن شائكو شكرا تدبو بيو دا أشرين دا أقمي لديا تا النبي إيسى عليه السلام. الله أبنجي إيمان جاغورانتي أن الدنيا دا لاهرة. الله يسأل القرآن يتيتيمو أن الدنيا يتيتيمو لاهرة. نفسير القرآن من جرما هنا نندي أتكي سورة الكهف. Asusu kabi muke ko aya ta 17 kamar yadda Malam Musa Hassan zai karanta mana menene Allah ya ce. Na'am. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Na'am. Wa tashamsa idha tala'at tazawaru an كهفهم ذات اليمين وإذا غربت تقرضهم ذات الشمال وهم في فجوة من ذلك من آيات الله. نعم. من يهد الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. سورة الكهف تا فارا بامو بياني نا تاريخي دا متانن كوغو اصحاب الكهف. انا فدا و النبي صلى الله عليه وسلم على بارنسو دون الله ياتي مثلا نحن نقص عليك نبأهم بالحق ياتي وترى الشمس كنا غنين رانا إذا طلعت إذن تهودو إن تساب هودوها تزاورو أي تميلو تنا كركتي واتبسو أن كهفهم دقا كوغنسو لانم باتا بيو تكيام كوغن أقوى مسلمي أفوتو وانتا تنا كركتي وذات اليمين تهانون داما idan kana kallon gabar in sojojin su gabar take fitowa to kaga za ko lana za ta fito maka ta hannunka na hagu ai na dama kenan ta fito ta kudu. Idan kuma su suna kallon wani gurana tana fitowa to sai ta fito ta duk inda dai yanayin take fitowa tana karkace musu ne ta bangaren hannun dama. Wa idza gharabat idan tazo za ta fadi kuma taqriduhum ainan ma tamiluhum tana karkace musu ne ذات الشمال تبانغرين هغو إنجي الله تبارك وتعالى إن تهوتو تكوتي مكوغون تبانغرين داما إذا ذات فاري تكوتي مكوغون تبانغرين هغو واتو الله يانونا مكا يأتري سكودا ذاهر رانا أشيكي نان باكوي لابارين بني آآ تنا كران تدامو دوان دي دو مسلمين كريكي الله ذي كاريشي تيم أنا الدنيا زموا مطمين كريكي ينا أمباني مطم a rayuwarsa ta duniya yana amfaninsa idan ya mutu ya bar ƴaƴa in shi mutumin kirki da ƴaƴan nan ba Allah ba da ba su tozar ta ba. Kun ji yanda aka da zurkan raini kamar yanda su da ta gaya mana a gaba ya je ya samu wasu ubansu mutumin kirki taskan dukiya ga ta ya zai mutu ya batta shi ya haka yaransa kuma suna nan sabon haihuwa ya tona gindin katanga ya gunde musu wannan dukiya yace ya ba Allah ajiya in yaransa sun taso Allah ya basu baya duniya. Zurgal laini kar ku tambaye ni aya malamin annabi Musa suka zo da annabi Musa aka hana su masauki aka hana su abinci to inde ai ba duk a ai zurgal laini ya kai okay haka ne halluru na kai wajin magana ya joji ne eh zurka bannan halluru to halluru da yake ta annabi Musa aka hana su masauki aka hana su abinci a iyakan abinda za a yi wa bako a bata masa rai an gama shi suna cikin fushi. A halluru yaga katanga za ta fado ta karkace saura ka dan ta fado ya kira annabi Musa ya ce zo mu tada wannan katanga
tambayansa da shi na ƙarshe kenan. To Musa kuma ga fushi, maluma sun duga shi yana da fushi, yana kule da wannan abin da aka musu na walakanci. Bayan an gyara katanga an kammala, sai ya ce amma dai ya kamata da in ni ne kai sai ka tambaye su su biya ka ladan wannan aikin katanga. Shi kuma lattaka atar alaihi a dakakar ilada, ba za ka musu wannan aiki a banza ba. Ai Halluru sai ya ce to ko wannan shi ne ƙarshen tafiyarmu da kai, ai na gane tambaya na kai da wayo, don haka alƙawarinmu da kai ya ce ka tambaya uku. Don haka da ya zo ba shi fassarar wannan katanga ya ce wa kana tatahu kandum, ai abinda ya sa na tada ita ƙarƙashinta akwai taskan dukiya. Wa kana abuhu ma saliha, ubansu ko mutumi ƙwarai ne, Allah ba zai bai bayansa ya tozarta ba. Ashe kenan Allah yana nuna mana a wannan aya, idan mutum mutumin kirki ne zai amfana da mutumin kirkinsa a nan duniya, ko bayan ransa Allah zai tsare masa bayansa. Haka sura ai wannan aya tana kiranmu mu zama mutanen ƙwarai, yanda za mu samu rufin asiri a duniya da lahira ɗan uwa musulmi. To Allah dai ya tsare waɗannan mutane, rana in ta fito sai ta karkace musu ta dama, Allah ba zai bari ta bugi ko kunsu su ji zufa ba. Idan za ta faɗi sai ta karkace musu ta ɓangaren hagu. Allah ya ce wakum alhalin su kuma fi fajawatin, suna wasaɗin kogon, tsakiyan kogon, minhu daga kogon, su suna tsakiyan farfajiyan kogon, in ji Allah tabaraka wa ta'ala. Ya ce zalika, wancan abin da ya auku, in rana ta zo ta kauce musu ta arewa ta ya dama, idan ta zo faɗuwa ta kauce musu ta hagu. Allah ya ce min ayatillahi, ai min aja'ibillahi, shi ne aya ana wannan ai yana daga cikin abubuwan mamaki na Allah. To sai Allah ya ce man yahdillahu, ai duk wanda Allah ya shiryar da shi, fa huwa al-muhtad, shi ne shiryayye. Dubi wannan samari yanda suka tsaya a gaban kafirin nan da niyan zai kashe su, suka faɗa masa baƙaƙen maganganu, suka ce ba za su bautawa kowa ba sai dai Allah, amma Allah ya tsare su. Wa man yublil, wanda kuma duk Allah ya ɓadda shi, falan tajida lahu waliyan murshida, ba za ka sama masa wani masoyi wali murshidan da zai shiryar da shi ba, ya ɓata kenan. Sai ya ce mana wa tahsabuhum ayqazan wa hum rukud, to bayan Allah ya musu nuna qalbuhum zatal yamini wa zatal shimal, ya ce mana wa qalbuhum basidun zira'ayhi bilwasid, na'am law ittala'ta 'alayhim lawallaita minhum firara, na'am lawallaita minhum firara wa lamulita minhum ru'ba. Allah tabaraka wa ta'ala yace wa tahsabuhum, idan ka gansu zaka cajjake zace su, ayqadan, suna farki idon su kurukuru a buɗe, abinda Hausawa suke kiransa baccin zomo. Hausawa abinda Hausawa suke kiransa baccin zomo, ma'anan baccin zomo kana bacci amma idon ka yana buɗe, ko ba ashabul kafi ba akan samu wannan, haka ne ko ba haka ba? To baccin zomo aka sa su suka yi, idan ka hange su zaka zaci ayqadan, a farke suke wahum ruqudun, ai wahum na'imuna, shine ruqudun alhali suna bacci. Malan kaji abinda Allah ya musu, yace wa nuqallibuhum, Allah yace mu da kanmu ko muke juya su, kaji kun fa yakunu zatal yamini, mu maida kunciyar su ta bangaren hannun dama, wato ana nufin hagu ta gaji, wa zatal shimali, idan dama ta gaji sai mu juya su zata shimali bangaren su na hagu, haƙarƙarin su na hagu. Kaga kenan idan kai kana bacci ko a gadonka ne, in ka kwanta ka ji damanka ta gaji, ko kana bacci ne zaka ji kafarka, sai kaga ka juya nan, in nan ya gaji sai ka juya nan. Allah ya ce to tunda suka kwanta ba sa motsi, Allah ya ce mu muke juya su da kama. Malam ka ji abinda Allah ya musu, idan muka daidaici damansu ya gaji to sai mu juya su ta hannu, in muka daidaici hagunsu ya gaji sai mu dawo da su ta dama. Malam ka ji abinda Allah ya musu, sannan suna bacci kuma idonsu a buɗe. Wa kalbuhum alhali, karensu, ka ji sun taho da kare. Malam
basitun zira'aihi, shi kuma karen an zo kofar kogon, karen yana mai shimfiɗa zira'aihi dan tsofinsa guda biyu. Idan kare zai kwanta, ku je ku lura da shi da kyau, yakan kwanta sai ya mika kafafuwansa guda biyu haka. Haka ne ko ba haka ba? To, irin wannan kwanciya ya yi a bakin kogon, bil wasidi, a kofar kogon, in ji Allah. Da ka zo mai bi ta wurin, lawit tala'ata alaihim, da za ka tsinke su inda suke a kogon nan, lawallaita minhum, da ka juya ka gudu ka bar su, firaran kana mai gudu. Wala muli'ita minhum ru'uba, da an cika daga tsoro da tsoro saboda ganin su. Malam, wannan tsaro Allah ya musu ko ba tsaro ba? Komai jarumta kanka in ka zo wajen, Allah ya ce da kanka za ka juya, ba za ka yadda ka isa wannan wurin ba. Malam, ka ji tsaron da Allah ya ba su a ciki suna bacci a cikin kogo. Sai ya ce mana, wa kadhalika ba'athnahum liyatasa'alu bainahum, yace qala qa'ilun minhum kam labithtum, qalu labithna yawman aw ba'd yawm, yace mana, qalu rabbukum a'lamu bima labithtum fab'athu أحدكم بورقكم هذه إلى المدينة فلينظر أيها أزكى طعاما فليأتكم برزق منه وليتلطف ولا يشعرن بكم أحدا. لا من تألدي wannan ya kawo mana buta alaji saifullahi, ya kawo mana buta dan nan yau ba ya sake kawo mana buta mutoci. Allah ubangiji ya saka mishi da alkhairi. Kudin da muke nema kuma na bashi da aka biyo mu, yanzu muna da 51,000, muna da 51,000 duk da kudin da aka sa na wannan sati na nan makaranta. Yanzu muna da 51,000 tip har da 400 da wani abu, ɗan uwa musulmi. To kun ga dai ai bashi ya kusa biyu in Allah ya yarda. Allah ya saka wa mutane da alkhairi. Allah ubangiji ya sa mana a mizani. Allah ubangiji ya sa a gama lafiya. Allah tabaraka wa ta'ala ya ce mana menene? Wa kadhalika, to kamar haka nan annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, yadda muke baka labarin ashabul kafi, Allah ya ce ba'athnahum, sai muka tashe su daga wannan bacci, liyatasa'alu, don su tambayi bainahum, junansu da junansu. Mun tada su sai aka raba su kashi biyu don su yi muhawara a gawa zai gano adadin zaman da suka yi, kwana nawa suka yi. Qala qa'ilun minhum, mai magana daga cikinsu sai ya ce, kam labithtum, zaman da kuka yi a nan kwana nawa kuka yi? Qalu, masu ba da amsa daga cikinsu sai suka ce, labithna, mun zauna a nan yauman yini ɗaya, aw ba'da yaumin, ko kuma rabin yini. Malam kaji, su ba su nace muku ko mun mutum mutuwa ya mabe su abin da ake yi ba, inda sun san zaman da suka yi a nan, ai da sun faɗa ɗan uwa musulmi. Amma Allah ya ɗauke musu duk abin da za su yi ya zama hassasi ga jikinsu su ji ko su gane inda suke, Allah ya ɗauke shi. Kaman gawa, ɗan uwa musulmi, juya su ma sai an juya su, ba su sani ba. Malam, ku ji tsaron da Allah ya musu, inji Allah tabaraka wa ta'ala. Suka yi wannan muhawara, sai ƙalu masu amsa suka ce, rabbukum, a taƙaice dai ubangijinku, a'lamu, shi ne mafi sani bi ma labithtum, dangane da tsawon zama da kuka yi a nan. Amma abin da za a yi, fab'athu ahadakum, ku aiki ɗayanku, biwariƙikum hadihi, da wannan kuɗaɗe naku. Wato, a lokacin da suka gudu akwai irin kuɗaɗen da suke kashewa a wannan ƙasa, don haka da suka tashi suka bar muhawaransu sai aka ce, to a aiki ɗaya daga cikinku, biwariƙikum hadihi, da kuɗaɗenku wannan da muka shiga da shi, ku aike shi ilal madinati, zuwa ga wannan birni. Idan ya je, falyanzur, ya duba da kyau ya ga, ayyuha,
daga cikin masu sai da abinci wacece wacce tafi a zakata aman mafi kyawun abinci wato kar a sai musu abin nan ne yake kike kira shi garau garau mala kar a sai musu garau garau kaji mutane fa an tada su yanzu kar a sai musu garau garau yace sai ya duba wanda tafi a zakata aman mafi kyawun abinci kuma falyatikum bi rizqin minhu wannan kudi ya bada su ya zo muku da abinci daga cikin wannan kudi zuwa ga wannan waje namu kuma idan yaje zai so wannan abinci waliyatalaqaf yayi kaffa kaffa waliyatalaqaf yayi badda kama yayi badda bani kar a gane shi wala yushiranna bikum ahadan kar ya sanar da wani mutum cewa kuna nan to ma ai kafin su samu wanda suka san su ai da an dade malam shekara 309 yanzu wanda suka yayi da su ai da wuya a samu wadansu ko da an samu wadansu eh a kwana daya ko rabi suka ce eh su sun ce kwana daya ne ko rabin eh yini daya ne ko rabin yini don haka ba su dauka ma cewa sun dade a gurin ba eh sun je da kudi maluma kuma karka tambaye ni aya sanda suka je da wannan kudi sai suka samu ma an daina amfani da shi eh kore amma kanku tambaye aya akan wannan don haka suka ce dai kowane hali ma waliyatalaqaf yayi kaffa kaffa yayi badda bami ya san shigan da zai wala yushiranna bikum ahada kar ya sanar wa ɗayanku ai ɗayansu kuna nan anan a gane inda muke yace إنهم إن يظهروا عليكم يرجموكم أو يعيدوكم في ملتهم أو يعيدوكم في ملتهم ولن تبلغوا إذا أبدا يتي أبي بار شاورة يتي أبن دي أسا نتي كاريا سونا دي إيه تيكينكو إنهم للسو متانين غريننا in yadhharu alaykum in sunsun kai inda kuke yarjumukum za su jejjefe ku su kashe domin dama an koro su za a kashe su suka gudu suka buya a wannan kogo dan uwa musulmi au idan ku ba su jefe ku suka kashe ku ba yu'idukum za su komar da ku fi millati cikin addinin sa na shirka na bauta wa gumaka idan kuwa suka maida ku cikin addinin su wanda yake na gumaka walan tuhulihu idan abada har abada ba za ku ci babban nasara ba aljanna ta kuce mu malan kaji sabani yace wa kadhalika a'tharna alaihim li anna wa'ada allahi wa anna as-sa'ata la rayba fiha yace mana وَأَنَّ السَّاعَةَ لَا رَيْبَ فِيهَا إِذْ يَتَنَازَعُونَ بَيْنَهُمْ أَمْرَهُمْ فَقَالُوا ابْنُوا عَلَيْهِمْ بُنْيَانًا رَبُّهُمْ أَعْلَمُ بِهِمْ قَالَ الَّذِينَ غَلَبُوا عَلَى أَمْرِهِمْ لَنَتَّخِذَنَّ عَلَيْهِمْ masjida wa kadhalika ai hakaza ya rasulullahi kamar yadda kaji nan muke baka labarin su dai a atarna alaihim haka muka yi muka tsinkayar da su wayannan mutane ya alamu don su sani cewa anna wa'adallahi haqqun lillahi alqawrin Allah gaskiya ne idan Allah yayi alqawrin zai kare mutum to ya karu idan Allah ya yi alƙawarin tsare mutum to ya karu inji Allah tabaraka wa ta'ala Allah ya ce haka muka tsinkayar da su mutanen gari suka gane a inda suke inji Allah tabaraka wa ta'ala wa anna sa'ata kuma su sani lalle tashin kiyama la raiba fiha babu kokonto a cikin ta wayannan sun zauna shekara 309 amma yau gashi an taso su don haka akwai alama ta tashin kiyama a wurin inji Allah Allah ce don a tabbatar lalle tashin alkiyama la raiba fiha babu shakka a cikin ta iri minene yatanazauna bainakum a lokacin da suke jayayya a tsakanin su wayannan mutanen gari
da mutanen kwarai da mutanen kirki yanzu gari ma yayi kyawu an samu musulmi an samu kafirai faqalu bunu alaihim bunyana su mutan gari wanda suke bangaren bautan gumaka suka ce a gina gini akan wayannan ashabul kafi bunyana gini domin bayan sun dawo daga wannan abubuwa a cikin kogon Allah ya karbi ransu kuma su ba su sake komawa ba don haka da aka gane a inda suke yanzu bangaren masu bautan gunki a wajen muhawara suka ce a gina bunyanan wani gini na tarihi ko wanda za a sa gumaka a ciki ko dai na tarihi akan wayannan mutane ashabul kahfi sai Allah ya ce rabbuhum ubangijinsu a'lamu bihim shi ne mafi soni ai bi ahwalihim da halin da suke ciki qala alladhina qalabu ala amrihim wa'anda suka yi rinjaye akan al'amarin su na jayayya kuma akan al'amarin ashabul kahfi suka ce a'a ba ginin tarihi ko na gumaka za mu gina ba lanattakhizanna alaihim masjida mu gina masallaci akan su ya zama wurin masallaci har yau ko in kaje wurin nan akwai wannan masallaci ko da yana rushewa ana gyarawa dai amma dai masallacin har yanzu yana nan don in ka shiga kafafin yada labaru na duniya ka nemi tarihin ashabul kahfi to za su turo maka ɗan uwa musulmi don haka wayannan da suka bada shawaran a gina masallaci Allah ya kira su galabu ala amri suka yi rijayi ɗan uwa musulmi sai aka gina wannan masallaci yace mana سيقولون ثلاثة رابعهم كلبهم ويقولون خمسة سادسهم كلبهم رجما بالغيب ويقولون سبعة وثامنهم كلبهم قل ربي أعلم بعدتهم ما يعلمهم إلا قليل فلا تمار فيهم إلا مراء ظاهرا ولا تستفت فيهم منهم أحدا الله تبارك وتعالى ينزو ينكا يدسو ينزو أنسن إندسك أما باسو دري ينقوى مسلمي أكا بعد شاورا ما سو جدي مسلا تسو كرين جاي وإندسك ما سو بوتنغونك كاكا غري يا جارو ينقوى مسلمي to Allah yace sayaquluna kai annabi Muhammadu da sannu zaka ji suna cewa talakatun ai mutum uku ne a cikin kogon ne rabi'uhum na hudusu kalbuhum karensu kare yana musu gadi ai kare sai dai gadi malam cin sa sai dai anna yan uwa musulmi kare sai gadi ka dauke shi ya maka gadi a gidanka ya maka gadi a daji in kai mai gwana gona shanu ne ya maka gadi a gidanka ya maka gadi a wurin kantinka ka horar da shi kuma yanda zai kama ɓarawo wannan abinda ake wa kare kenan ɗan uwa musulmi Allah ya ce menene salatatu rabi'uhum kalbuhum wa yaquluna kuma za su rika cewa a'a ba su hudu bane karen su na biyar khamsatun su biyar ne sadisuhum na shidan su kalbuhum shi ne karen su malam Allah da kansa yace wannan rajaman bil ghaibi daga cikin su babu wanda ya san tarihin ashabul kahfi jifa ne a dubu kaji kalman jifa a dubu rajaman bil ghaibi ba haushe yakan ce jifa a dubu baka san inda ka jefa ba baka san abin da yake ciki ba inji Allah tabaraka wa ta'ala jifa ne bil ghaibi a cikin dubu wa yaquluna zaka ji suna cewa ya rasulullahi sab'atu a'a ba su shida ne ba su biyar ne shidan su na kare ba a'a su kansu ashabul kahfi sab'atu su bakwai ne wa thaminuhum kaji wani irin wa kuma wajen masu lugga wa thaminuhum na takwas din su kalbuhum shine karen su bala ayi muhawara ta kare ba wanda ya fadi adadin su har yanzu kul annabi masu baka irin wannan tarihi wanda ba shi da matsaya ka ce da su rabbi ubangijina Allah a alamu ya fi kowa sani bi iddatihim da adadin su wato Allah ya kiya fadi adadin su anan banda Allah babu wanda ya san adadin su nawa ne inji Allah tabaraka wa ta'ala ma ya'lamuhum babu wanda ya san yawan su
illa qalilun illa fi'atun qalilun sai fi'a yar karama sai jama'a yar kadan yo ita ba ina take wanda zai zo ya bada tarihi bai irin wannan bugawan ba a sai wanda ya zamani da su Allah ta to inna kaisu ma qalilun yan kadan ne yo Allah ma ina suke shekara 300 da babu kawai wanda ya sani Allah ya ce falatu marifihim duk abun da suke kawo wannan ya fada wannan ya warore annabi muhammadu kare kai jayayya fihim ai fi amri ashabil kabi a cikin al'amarin ashabul kabi kare kai jayayya da su illa mira'an zahiran sai jayayya wanda take zahira abunda muka fada maka na tarihin su a cikin wannan alqur'ani duk mai zuwa jayayya da kai to ayoyin qur'ani ne zaka karanta masa don dama Allah ya ce nanu na qusu alayka naba'ahum bil haqqi don haka karkai jayayya da su sai jayayya zahiran tabayyane wanda Allah ya baka labari kuma wala tastamti fihim annabi muhammadu kada ka nemi fatawa fihim a cikin wayannan mutane da suke jayayya da kai akan ashabul kafi minhum ay min amrihim daga al'amarin ashabul kafi kar kai jayayya ahadan ka nemi fatawa ahadan a wajen kowa wannan labari da muka baka shine gaskiya inji Allah tabaraka wa ta'ala yace mana wala taqulanna li shay'in inni fa'ilun ذلك غدا إلا أن يشاء الله يتمنى واذكر ربك إذا نسيت يتمنى وقل عسى أن يهديني ربي لأقرب من هذا رشدا الله تبارك وتعالى يتمنى النبي صلى الله عليه وسلم ولا تقولن لشيء النبي محمد صلى الله عليه وسلم kada ka faɗi komi akan wani abu inji Allah tabaraka wa ta'ala zalik fa inni fa'ilun zalika gadan ni mai aikata kaza ne gobe illa an yasha Allah ka kawo togazuwa ka ce insha Allah yasa ake son musulmi in yace zan yi abu gobe to sai yace in Allah ya yarda ko da hausansa ko yace insha Allah da larabci idan baka faɗan haka to sai a karbe ka kafin gobe a ga yadda aka kai wannan aiki yan uwa musulmi ashe kenan wannan aya ta koya mana cewa duk abin da zamu yi niyya mu yi shi mu ce to in Allah ya yarda ko ka faɗa da hausar ka Allah yana jinka ko ka ce insha Allah Allah ya ce kai ko ka manta kai wannan abun baka ce baka ce insha Allah ba baka ce in Allah ya yarda ba wa dhukur rabbaka ka ambaci sunan ubangijinka idza nasita idan kai manta kafin ka faɗa baka insha Allah ba to koda gobe ne ka tuna ai jiya na ce zan yi kaza ban ce insha Allah ba aya ta dora maka ka ce insha Allah gobe ba dai Allah ya barka da rai ba idza nasita duk lokacin da ka tuna inji Allah kaga ya wuce gobe ya wuce jibi da zaka kai kwanaki da yawa ka tuna wannan kalman ka faɗa baka ce insha Allah ba to ka ce insha Allah ko kuma kai baka tunan ba wani abu daga cikin wannan matsalar ta same ka sai ka tuna cewa baka je insha Allah ba to ka ce insha Allah a duk sanda ka tuna wa qul ka ce asa rabbi ubangiji na kusa yake an ya hadiyani ya shiryar da ni shi rabbi ubangijin nawa li aqraba ga mafi kusa min hada daga wannan rashada wajen shiriya kusa yake ubangiji na ya kara mini shiriya ya goda mini abunda zan fada in nace zan yi aiki gobe sai ya ce mana ولبثوا في كهفهم ثلاثمائة سنين وازدادوا تسعا نعم ولبثوا سوء أصحاب الكهف الله يدعو كنسو يا كامانا وانا آية يا كو يا مانا زمان تكيوا يا كو مانا مغانا ندامو امدان مكييتا مجي إن شاء الله تيتي تو يندو انكومو متانين أصحاب الكهف يتي سوء أصحاب الكهف ولبثوا سن زونا في كهفهم a cikin kogonsu 300 shekara 300 sinina an kawo wato an kawo abin nan tamizi idan lissafi yazo aka kawo tasnila abin nan tamizi to abinda zai dawo sama shine kadan shine kari
kamar inda Allah yake cewa lil ladina yuluna min nisaihim tarabbutu arba'ata ko sai aka kawo ashhuri to abunda zai biyo kwanaki ne ba shekaru ba dan uwa musulmi in dai tamyizi ya shiga tsakani to abunda za a kawo din shine kada kamar nan wancan ila'i din an kawo ashhurin a tsakani shine tamyizin abunda ake nufi na lissafin baya sai aka ce wa ashura ai da kwana 10 dan uwa musulmi to haka wannan yake talata mi atin sinina sun zauna shekara 300 waldadu 9 suka kuma ƙara shekara 9 akai kaji shekara 309 suka zauna a cikin kogon nan malam shekara 309 kul ka fada musu Allahu lillahu a'lam bima labisu yace mana lahu ghaibus samawati wal ard na أبصر به وأسمع ما لهم من دونه من ولي ولا يشرك في حكمه أحدا قل الله يأتي أن نبيك قايا موسو دلتين أصحاب الكافرين الله أعلم شيني مطي سني بما لبسو قابلنا سكا زونا قاشي سنشي كذا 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 ولين إدايا سسون كاسا to zaman ma da suka yi Allah kadai ne ya san adadin shekarun da suka domin ina wanda zai lissafa shekarun da suka yi in ba Allah ba lahu ghaibus samawati kuma ilimin sanin kaf abin da yake koye na gaibi a cikin sararin samaniya Allah ne kadai ya sani wal ardi duk abin da yake karkashin ƙasa ko saman ƙasa na gaibi Allah kadai shi ya sani abu sirbihi annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama abu sirbihi wa yafi Allah ganin wannan abun wa asmi wa yafi Allah jin wannan abun malam babu amma su kan malahum min dunihi ba su da wani koma bayan Allah min waliyin wani waliyi wanda ya san wannan abun da ya sani wanda abun da Allah yake gani ko ya san shi ai babu wanda ya sani sai dai Allah da kasheji Allah yace ka gaya musu wala yushriku fi hukumihi ahadan Allah yace mutum daya kar ya kawo yayi tarayya fi hukumihi a cikin hukuncin Allah idan Allah yayi hukunci malam ko kawo na ka kawo na ka hukunci hukuncin ka jebu ne ba za ka hada da na Allah ba dan uwa musulmi wala yushrik fi hukumihi ahadan annabi Muhammadu kar kai shirka a cikin hukuncin Allah ahadan da kowa idan Allah ya yi hukunci shi kadai ne mai hukunci dan uwa musulmi ahadan innan ayyan kana la malakan muqarraban wala nabiyyan mursalan malaika makusata Allah ba su isa su hada hukuncin su da na Allah ba annabawa ba za su hada hukuncin su da na Allah ba yo balle mu farar hula dan uwa musulmi don haka hukuncin Allah shi kadai ne ba mai sa masa hannu mala'ika no ko annabi ko sauran mutane sai ya ce mana watlu ma uhiya ilayka min kitabi rabbik yace la mubaddila li kalimati wa lan tajid min dunihi multahada Allah yace watlu annabi Muhammadu ka karanta malam kun ji wani irin fi'ili wanda aka share masa harfin illa ala wa huwa alwawu daga utulu ne watulu ka karanta don fi'il amri yana zuwa ne a mahallin majzumi don haka majzumin sa nan shine wato harfi illati ka karanta ma uhiya ilaika abinda aka maka wahayin sa kila zaka ce Buhari ko Muslim ko Turmuzi ko Ibn Majah ko Nasa'i ko Abu Dauda wannan sune sittu sihahi wanda maluma suka sa musu suna sittu sihahi littattafai guda shida masu inganci suka sake ce asahhul kutubi ba'da alqur'ani sune mafi inganci in an cire qur'ani yo ne qur'ani a jole a cire shi don ba tsaran su bane ba abokin tafiyan su bane dan uwa musulmi Allah ya ce ka karanta abinda aka yi maka wahayinsa in ma ka ce su ne to Allah zai kawo min in bayani
yace wanda nake fadan min kitabi rabbika na littafin ubangijinka duk duniya babu wanda za a ce littafin ubangiji sai mi malam sai alqur'ani duk littafi komai ingancin sa kace littafin ubangijinka ne to Allah zai kama ka sai ce dole ka zama katon mushriki duk littafin duniya da kace kitabi rabbika ne to ka zama katon mushriki Allah zai kama ka shi littafin Allah Allah ya ce la mubaddila li kalimatihi kaga kalmomin da suka zo cikin alqur'ani yace ma annabi fa babu mai canzawa ga kalmomin Allah shi kuma ban can fa ayo kini aka canza malam kini aka canza ka samu fa ruwaya ya an ce hadisai 70 a cikin muqaddama na muslim hadisai 70 na ƙarya aka jefa masa Qur'ani la yaqabbalu hadha la yaqbilu hadha Qur'ani bai karban wannan Qur'ani yanzu ayoyi 100 nawa kuka ce 100 da 14 eh ayoyi nake faɗa 6214 to in aka samu ayoyin nan 6200 aka samu da 15 sai an nemi inda ayan nan ta zo ba za a yarda da ita ba malam wannan adadin haka surori 114 idan aka samu sura 115 wallahi sai an ce daga ina wannan surar take Allah ya kare kayansa amma yanzu ku dubi wani littafi fa a cikin sa aka ce wanda aka yarda da shi muslim aka ce hadisi 70 na ƙarya aka sa mutum mali kana bacci ma kenan mutumin mun sa kafa mun shure sauran ba shekara 30 da ta wuce mun ce sauran ba ƙarya ne sauran ba ƙarya ne annabi Muhammadu ba alaka da su ƴan uwa musulmi to littafin da ƙarya 70 ta shiga masa malam kai yanzu ka zo za ka yi addini da shi kai eh malam kai ka zama in yattabi'una illa dhanna wa inna dhanna la yughni min al-haqqi shay'a kai mai bin zato ne zato ko bai kare komai inda gaskiya ne malam haka Allah ya faɗa ma wannan littafi don haka suka ce su ne asakul kutubi ba'da al-qur'ani suka ce wai shine mafi ingancin littafai a wajen qur'ani da za a samu wannan karere a cikin su inda ingantattu ne kuma duk littafin nan da muka kirga su in aka samu wani malami ni fa ba a Najeriya nake magana ba a duniya yazo yace daga cikin su ya ware guda ɗaya wanda ba na ƙarya a ciki za mu koma aiki da hadisai yo wallahi ba zai samu ba ba zai samu ba to abinda ƙarya zai shigo ciki dai kai da hankalinka ka ɗauka ka ce za ka yi addini da shi wallahi wani garanti kake da shi shi ko Qur'ani Allah ya ce masa wa innahu la dhikrul laka wa liqaumika wa sawfa tusaluna sannan kuma yace innal ladina kafaru bizikri lamma ja'ahum yace wa innahu la kitabun azizi gaban sai yace masa la ya'tihi al-batilu min bayni yadayhi wala min khalfi shi ga nasa shi kuma Allah yace shi nasa littafin kitabu rabbika inna ƙarya ba ta shiga masa ta gaba ba ta shiga masa ta baya mala akwai bambanci ko babu yanzu waɗancan za ka kara da littafin Allah malam Allah ya barka kai wani irin gata kake da shi ƴan uwa musulmi Allah ya ce la mubaddila li kalimatihi babu mai canji ga kalmomin Allah nan babu wanda ya iya canza Qur'ani ba wanda ya sai ƙari ga Al-Qur'ani kuma ayoyin nan inda an samu an rage ɗaya ya zama da uku ko wala sai an nemo ta sai an samu a inda aka tsallake ta sannan surorin nan da aka ce da 14 ko sai aka samu da 13 wala sai an maido da ɗaya surar Qur'ani ba zai yadda ba mahaddatan Qur'ani ba za su yadda ba Allah ya tsare Qur'ani sai ɗan uwa musulmi sai ya ce walan tajida kuma annabi Muhammadu ba za ka samu ba min dunihi in dai koma bayan Allah ne ko a ina ne ba za ka samu mul tahadan mafaka da za ka shiga koyon Allah ba sai ya ce mana واصبر نفسك مع الذين يدعون ربهم بالغداة والعشي
يريدون وجهه يأتي منا ولا تعد عيناك عنهم تريد زينة الحياة الدنيا نعم ولا تدع من أغفلنا قلبه عن ذكرنا واتبع هواه يأتي منا وكان أمره فرطا الله يأتي النبي محمد صلى الله عليه وسلم يا رسول الله wasbir nafsaka haki daurin ka ya dawo da yake baqilla wasbir nafsaka malam ya'u ina da bi ne mu mana shi wasbir nafsaka annabi muhammadu sallallahu alaihi wasallama ka hakurtar da kanka kai hakuri inji allah tabaaraka wa ta'ala to madan sauri abin ya goshi wasbir nafsaka ka hakurtar da kanka annabi muhammadu sallallahu alaihi wa sallama ka hakurtar da kanka ma alladina tare da wayanda yad'una rabbahum suke bautawa ubangijinsu bil ghadati suna bautawa allah da safiya suna sallar safi da kai wal ashi suna bautawa ubangijinsu da maraice suna azhar da kai suna al'asar da kai suna magariba da kai suna isha'i da kai annabi sallallahu alaihi wasallama Allah ya ce masa ka hakurtar da kanka tare da su annabi karka matsa musu karka takura su karka dangome su karka musu bakar magana saboda almajire a gaban malami tankar ƴaƴansa ne idan bai son sharri ya same shi to bai son sharri kuma ya samu almajirensa mallan haka ne walala haka ne yan uwa musulmi don haka ashe annabi muhammadu ka zauna da su tankar ƴaƴanka duk alherin da kake bukata a wajen su to kai musu fata annabi sallallahu alaihi wasallama shi yasa Allah yace masa laqad ja'akum rasulun min anfusikum ko yace azizun alaihi ma anittum shi annabi muhammadu duk abunda zai shigar da ku wahala ku shiga halin kaka na kai azizun alaihi yana damun annabi sallallahu alaihi wasallama malam kunji yana damun annabi muhammadu sallallahu alaihi wasallama canga wasai yace bil mu'minina raufun rahim dangane da mumune shi annabi mai tausayi ne mai jinkai ne gare su to wannan hali ake so annabi ya zauna da wayannan mabiya nasa wannan hali kuma ake so duk wani mai wa'azi ya zauna da dalibansa kamar a haka ɗan uwa musulmi ya musu fatan alkhairi ya musu addu'a mai kyau abinda yake so makansa ya so musu Allah ubangiji ka mana buɗi Allah yace wala ta'adu aynaka kuma karka karkata idanunka anhum zuwa gare su abinda duk aka ba su na arziki na jin dadi annabi muhammadu kada ka musu hasada turidu zinatal hayati dunya idan har ka musu irin wannan to Allah yace na gane annabi kana son rayuwar duniya ne kawa na rayuwar duniya inji Allah tabaaraka wa ta'ala yace wala tuqi kuma ga kasheji annabi muhammadu karkabi man aghfalna qalbuhu wanda mu Allah muka rafkanar da zuciyarsa an zikirina gabarin alqur'ani mu duk wanda muka rafkanar da zuciyarsa baya son qur'ani mu annabi muhammadu wala to e karkabe shi wattaba hawahu yabi son zuciyarsa annabi muhammadu karkabe shi wa kana amruhu duk al'amarinsa ya kasance furuda sakaci ne Allah ya ce imani da alqur'ani ya yi Allah ya ce aiki ya yi duk al'amarinsa sakaci ne gaba ɗaya ya ke bi Allah ya ce mana wa qulil haqqu min rabbikum ya ce faman sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur ya ce mana inna a'tadna lizzalimina naran ahata bihim suradiquha ya ce malam wa yastaghithu yughathu bima in kal muhli yashwi al wujuh yace mana bisash sharabu wa sa'at murtafaqa Allah tabaaraka wa ta'ala yace wa annabi sallallahu alaihi wa sallama wa qulil haqqu min rabbikum kace musu alhaqu gaskiya ai tazo kenan
ba ce tazon ba ko ba haka ba akwai inda yace ulja alhaq in kaji qur'ani ya maka magana ya cire maka irin wannan tafi wata aya zaka dauko ka hada dan uwa musulmi ba wai haka mu wa qulil haqq ai kace ja alhaq kace musu gaskiya tazo muku min rabbikum daga ubangijinku shine me kenan shine alqur'ani faman sha'a wanda yaga dama falyu'min bilqur'ani ya tafi maza ya imani da alqur'ani wa man sha'a wanda yaga dama falyakfur bilqur'ani zai kafircewa alqur'ani amma za a hadu idan Allah ya yi irin wannan magana malam ba karamin kacewa bane aure ko mutun ne yazo ma yace maka in kaga dama ka yadda in kaga dama ka ki sai ya juya ya barka aure to in kana da dama ka yaddan kar a saki haduwa kashi na biyu malam ko mutun ne malam kun ji abinda Allah ya faɗa musu wanda yaga dama yayi imani dan ya san imani shi zai amfana wanda yaga dama ya kafirce alqur'ani kafircin sa zai dawo kansa duk wanda suka kafirce ka ga ya musu inna mu Allah a atadana mun tattala mun yi tanadi lizalimina aidil kafirina dama Allah ya riga ya faɗa maka wal kafiruna baka da bakunta anan inji Allah tabaaraka wa ta'ala mun tattala kaga yanzu falyaka guriyetira amma da yanzu ce inna atadana lizalimina mun tattala wa azzalimai irin wannan naran wuta dan ya same ta ai ba tsaya ba sai da ya faɗi irin wutar yace a hada bihin suradiquha katangun gidan yarin na wuta malam kun taba gani an kulle mutane a filin Allah ba katanga ku je kurkukun Kaduna nan ku gani katangar ma akan yi ne wanda ba za ku iya hawa ba saboda ko dakin ka ya bude baka isa ka kama katangar nan ka hawo ba malam irin ta ne ko ba irin ta ba to irin ta ne aka yi gandirebobin Allah masu jiran mutan jahannama kazanatu jahannama sune gandirebobin suna tsaron kokari inji Allah tabaraka wa ta'ala wato ahata bihim suradiquha katangun mutan jahannama nan ahata bihim take wa yesu anyi gate yaddin nan shine za a bude a shigar da mutane ka san ita jahannama ba a fitar da mutane ko ziyara ba za su basu ba sai dai su sai dai shiga sai a kulle innaha alaihim tusan da suka shiga Allah ce kulle ta ake yi ba magana huta dan aljanna ne mai jin dadi har ya tabawwa'u haythu yasha'u zai tafi yawo ma duk inda ya ga dama cikin aljannansa amma dan wuta ba a bude shi saboda wuta ta riga ta rike shi an ce musu a wani gufa ummuhu yau uwar za ta yadda ka tafi da danta Allah ya riga ya mana fassara tinintini dan uwa musulmi ba za a basu ba inji Allah tabaraka wa ta'ala yace a hada bihim suradiquha katangun kurkukun gidan wutan nan a hada bihim take wa yesu babu wurin fita wa in yastaghithu idan wahala tai wahala suka nemi agaji ba a hana su yugatu za a musu agaji a taimake su bima'in malam da wani irin ruwa nikiratun litahriq litahqiril ma'i an kawo shi bima'in wani irin ruwa don walakancin wannan ruwan sai Allah ya kawo masa kafu tabihi yace kalmuhuli in dai baka gane shi ba kamar narkekkiyar darma da ta koma ruwa ka san ko abin da yake mai da dalma ruwa wuta ce malam Allah ya daidaita wannan ruwa da narkekkiyar dalma sanda aka narkar da ita shi wannan ruwa da an shashi yashwil wujuha shi fiska yake toyewa sai ya toye fiska gaba daya mutumin da ka san shi lafiyar fiska idanu daidai lebe akwai in ka ganshi sai ka ga korongol ne an toye fiska wannan alaman korongol kuma tun a dan duniya Allah yakan dan saboda misali Allah yakan yi wasu da wannan dan korongol din malam haka ne ko ba haka ba don ku gane misalin da Allah yake to yashwil wujuha akan tale fatar fiskan ya koma kongoron inji Allah tabaraka wa ta'ala kai malam ku ji wani irin fili da yake gaba Allah yace bi'sa sharab kai tir da wannan abun sha bi'sa fi'lu madin li insha jamidun li insha'iz zanni
الشراب فائل ليس مرفوع بالذنب والمخصوص بالذنب اي الماء wannan ruwa za a shayar da su shine makhsus bil-dhanb inji Allah tabaaraka wa ta'ala ka Allah ya sake cewa wa sa'at murtafaqa wannan irin taimako yayi muni kai da kake neman agaji ka samu sauki aka kawo maka narkekken ruwa kaman dalma wajen zafin sa a baka ka sha bayan Allah ya faɗi munin abun taimakon nan ai abun shan nan yace wa sa'at murtafaqa wannan taimako malan yayi muni ko kana gaba imuni ba yace bana innal ladhina amanu wa aminus salihati inna la nudhi'u ajra man ahsana amala malan an sallami yan wuta malan qur'ani dama wato kitaban mutashabihan mataniya qur'ani yana tafiya da abu biyu indai ya maka bayanin kafire yan wuta aka fadi azaban su to zai kawo maka bayanin mumune kuma Allah yayi gaskiya yace innal ladhina lalle wa'anda kuma amanu suka yi imani idan an ce amanu billahi wa rasulihi wan nuril ladhi anzalna mala ai imani da Allah ai imani da manzonsa annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama kuma ku yi imani da hasken nan da muka saukar da shi nuril ladhi sai yace anzalna hasken nan da muka saukar da shi mala shine qur'ani wanda suka yi wannan imani wa amilu salihati suka aikata ayyuka na ƙwarai malam ko ba tambaye ka ba ka san aikin ƙwarai ko ba tambaye ka ba ka san mummunan aiki kai da kanka zaka je kai hisabi tun a nan duniya to wanda suka tsaya kan mun kyakkyawan aikin nan inji Allah Allah ya ce inna lillahi mu Allah in an ta da kiyama la nudhi'u ba mu lalata la nudhi'u ba mu tozarta la nudhi'u ba mu yin watsi da ajara ladan man ahsana amala wanda yake wutata aiki za a bashi wannan gidaje menene yace ulaika lahum jannatu adnin tajri min tahtihim al-anhar yuhalluna fiha yace mana yuhalluna fiha min asawira min dhahabi ويلبسون ثيابا خضرا ثم الجنة كلمة ويلبسون ثيابا خضرا من سندس وإستبرق متكئين متكئين فيها على الأرائك نعم الثواب وحسنت مرتفقا أنت لا نضيع أجر من أحسن عمله مدام توزت لادا وإن دسلك وتتأريكي بعض to suwaye Allah ya ce ulaika sune wadancan inde wanda akai maganar su anan sama lahum jannatun kunji ladan nasu suna da gidaddajin aljanna adadin aljanna ni'ima aljannan zama ba a baka notice ba a ce mallan yau zaman ka ya kare dama kyauta aka baka ka zauna yau zaman ka ya kare a ba a ce mallan kudin hayan ka ya kare muna so za mu yi amfani da wurin mallan kaji shi aljanna la yabuguna an hahi wala su kansu ma yan aljannan ba sa neman canji don ko anan duniya ne kaje kana neman canji inda kake bayi ba in ma haya ce dai bayi ba yo ko ma ya maka dai an kore ka sai neman canji dan kuwa musulmi Allah yace suna da gidaddajin aljanna adanin na ni'ima na zama wanda ba a tashi tajrimin tatihimul anharu ƙoramu suna gudana a ƙarƙashin wayannan ɗan aljanna ƙoramu guda hudu da aka faɗa a cikin suratul Muhammad matalul jannati allati wu'idal muttaqun fiha anharun min ma'in ghairi asin wa anharun min labanin lam yataghayyar ta'muhu wa anharun min khamrin ladzatin lisharibina wa anharun min asalin musaffa ka ji ƙoramun da Allah yake jantin su ana to wayannan ƙoramu babu ran da suke karewa babu a ce an dauke wuta yanzu ƙorumun ba sa zuwa saboda rashin lantarki a ko yaushe suna gudana sai ƙoroman da kake so ka je ka saka yan aljanna to wannan dai a ce baka sani wani Allah ya turo sako ka karbi na wani kuma ka je wani zai baka wannan abu na'am sai dai Allah ma'ala wanda kai amfani da littafin sa wannan dai tajrimin tati al-anharu kuma su yan aljanna malam ku tsaya ku ji abin da Allah ya musu yuhallawna fiha
فعل مضارع مغير الصيغة ممنوع للمجهول مالن كوجي ba su za su je da kudin su kasuwa su yanko yadi ba ba su za su sayo kayayyakin sawan su ba a'a yuhallawna adon yi musu ake yi da kaya irin na kunfa ya kunu kamar yaranka ɗan ƙanana sallah ta zo kana da kudi baka da kudi sata zaka yi za su ce ba mu ba kamar rigan sallah ba mallam komai talaucin ka sai ka ji rashin daɗi shi bai san inda kake samu bai san ma rashin yin maka kayan sallan nan talauci ne ya saka ba ba ruwansa kayan sallan ɗan uwansa sun sa kaya da gudu yana kuka yace baba ni baka dinka min kayan sallah ba mallam komai talaucin ka hankalin ka sai ya tashi kaji yu hallauna su yi musu ake ba su san inda ake samu kudin ba misali ma Allah ya mana shi a nan duniya to su yan aljanna yu hallauna ana musu adon ne fiha a cikin gidan aljannan nan min asawira da mundaye agogon zinari mallam kuma tufan su ma za a nika zinari ne ya koma zare kai ka san akwai kyau shine dibaji da zinari yan uwa musulmi zinari ba mallam ai ba ai kayan ado irin sa ba to za a musu agoguna idan maza ne za a musu ado da agogon zinari idan mata ne za a musu agogon zinari za a musu karfen kafa na zinari wanda bare bare da fulani ina ga kamar sun fi yin wannan haka ne ko ba haka ba yawa da fulani na ta daura wannan karafuna a kafa yana kara sai ka ji ba haushi yana da Allah duba ta in ta dai lahira zinari za ta daura kai kana nan kana mata diya to don haka kun ji adon da za a musu Allah gafarta mala min asawira na agogunan zinare da mundayen zinare min zahabin bagamamin din bayani ta zo kar kai tsammani da wani abu daban za a yi Allah ya ce min zahabin da zinare za a musu wayalbasuna kuma ana musu za su sa thiyaban wata irin tufa kuburan mai koren yanayi mallam kun ji a nan duniya wani zai ce shi kan farin yadi yake so mallam in wani ya tayi sai ya ce baki kirin yake so haka ne ko ba haka ba wani ya ce shi kan abin nan yake so askal mallam haka ne ko ba haka ba to sai Allah ya ambaci binan tufan aljanna khuduran koriya ce Allah ya jikan mallan nawa ake ce masa mai koriya shi kuma yadin sa fi son kore eh malami na yaya na kenan uwar mu dai uban mu da yaya da su a nan garin yare su a waje na Allah ya jikan sa eh ake kiran sa mai koriya eh to kuburan koren kaya ne kun san da me ake yi Allah ya ce min sundusin da dibaji irin na zinari dibajin nan siriri wa istabraqin da dibaji na zinari mai kaurin sada mallan kaji yanayin launin kayan ma sai kalan da kake so wani in yaje sayan yadin sai yaji mai karfi kamar kot yaji a yanga masa kawai ga kudin sa wani kuma zai ce a'a shi yana son menene kuke kiran sa wanda babu lilo a cikin din nan me yaso nan shi cotton yace in ka bani wannan ai zafi zai bi cotton nake so mallan haka ne ko ba haka ba to aljanna akwai mai kauri akwai siriri sai yanda ka zaba ɗan uwa musulmi kuma babu zafin da zai dame ka a nan duniya a cikin aljanna babu shi zafin ba an kashe shi kai mutanen nan dai hal din su Allah ya sai ya faɗa maka yanzu mutaki'ina suna masu kishingida fiha a cikin wannan aljanna alal ara'iki akan gadajin su shi ma fa na zinari ne in ka je wata sura ta gaya maka gadajin zinari ne yan uwa musulmi shi dan aljanna bai amfani da auduga bai amfani da wani yadi daban sai na zinari akwashinsa na cin abinci zinari kofinsa na kaskon karau azurfa kenan fara wanda za a tsera abu in an zuba ruwan ana gani a ciki mallan ana kofinsa nan ko ba a yi ko baki ya shiga ciki zaka gani mallan yan aljanna ba sa amfani sai da irin waɗannan abubuwa daga zinari azurfa yan uwa musulmi kayan sawansu da kayan korayen korko menene korin cin abincinsu suna kishingida akan gadajen su na jin dadi wannan gadaje ba na kwana ba idan mai kudi ya rika za ka ga ya sayo dan wani gado shi gado ba har da wurin dora kafa mallan haka ne ko ba haka ba yanzu gare kasuwa za a saya maka irin wannan gado
sai ya kwanta ya dauki kafafuwarsa ya dora akan dan tebur da ake don daura gadon nan don dora kafafuwa ka ganshi a kwance yana hutawa kai ka san akwai jin dadi ni yanzu ina sai wannan gadon aina zan sa shi in kwanta banga ta kwance ya ba Alhaji Muhammadu ina yan uwa musulmi to ashe kenan malam kun ji dadin da Allah ya shirya wa dan aljanna wayancan Allah ya ce musu bi ta sharab wannan goda Allah ya gama sai ya ce ni'imat tawab kai madalla da irin wannan sakamako gidajen aljanna da koramu da kayayyaki na sawa na jiki mai dadi kaji malam wani irin fi'ili shi ma yazo wancan an ce bi isa wannan an ce ni'ima fi'ilu madun jamidun li isha'il madhi at-tawab fa'ilu ni'ima marfu'un bi dhammati wal makhsusu bil madhi at-tawab wannan sakamakon aljanna din na ladar aka ba su Allah ya ce wa hasunat murtafaqa malam kowa tambaye ka kai ka san taimakon nan yayi kyau agadin da aka musu na wannan kayayyaki malam ka san yayi kyau ɗan uwa musulmi Allah muna roƙon ka samu a cikin wayannan mutane Allah ubangiji ka ba mu aljanna ka samu gama lafiya rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin rabbana innana amanna faghfir lana dhunubana wa qina adhaban nar واغفر لنا واغفر لنا وارحمنا انت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين لو انت لكانا نن ني كانا سن شيغا cikin wayannan to banda satan yadi yauwa ka kaza in kana satan yadi ni zan bada labari in ba kai ni zan bada labari to lawance da baya satan ba yadi amma ina sha bare kawai eh to saba alƙawari wannan aya ta Muhammadu saba alƙawari kan muna fama da shi dai Allah ya sauka Allah ya samu gama lafiya Allah ka karbi tuban mu ka gafarta mana ka gafarta wa iyayen mu subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin masha Allah kamar da